duniya. Wani ce malam da Allah ana so a ƙara mun bayani akan salatu tasbihi. Duk sallah sunanta salatu tasbihi domin ana tasbihi a cikinta, amma ita wannan an keɓance ta da wannan suna saboda ƙarin da ake yi na tasbihi a cikinta guda 75 a kowace raka'a. Tunda raka'a hudu ce an yi tasbihi guda 300 kenan a cikin raka'a hudu, wanda yasa ake kiranta salatu tasbihi. To akwai abubuwa guda uku: na farko hukuncin yinta, na biyu ingancin hadisinta, na uku yadda ake yinta. Dangane ga ingancin hadisin, malamai ba su yi ittifaki akan bai inganta ba ko ba su yi ittifaki akan ya inganta ba. Da haka malamai sun kasu biyu. Akwai bangaren malaman da suka ce wannan ruwayoyi da suka zo da salatu tasbihi sun inganta. A cikin wannan bangare akwai Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, har ya mutu yana fatawa akan ingancin hadisin salatu tasbihi. Bincikensa da ijtihadinsa da iya saninsa shi bai ga wata illa ba akan ingancin wannan hadisi. Ya tattara hanyoyin kuma ya faɗi hanyoyin da suke da inganci da wanda ba su da inganci, da haka a ƙarshe ya yi hukunci akan hadisin ya inganta. Akwai su Imamu Suyuti, manyan malamai suna nan a jejjere. Akwai wasu kuma da su bincikensu da ijtihadinsu da ƙaƙalansu da nakalce-nakalcen su kuma sun ce bai inganta ba. To saboda haka idan mutum tunda ijtihadi ne da hukunci da bincike ya gamsu da binciken da su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani suka yi da sauran malamai, to a gurinsa wannan ruwaya ta inganta, don haka zai iya yin wannan sallah kuma zai iya cewa wani yayi kuma babu laifi. Hukuncin hadisin kenan. Na biyu, hukuncin yinta mustahabbi ne. In mutum yayi zai samu lada, in bai yi ba shi da wani alhaki. Ba farilla bane, ba kuma sunna ce mai karfi kamar yadda shafi'i da wutiri da raka'atul fajr yake ba. Raka'atul fajar da shafi'i da wutiri su ne mafi karfin nafila a duniya. Babu nafilar da ta kai shafi'i da wutiri, bayanta babu wata nafila a duniya da ta kai raka'atul fajr. Waɗannan su ne suka kowace nafila girma a duniya. Daga nan sai rawatib su ne nafilfilin da ake ko kafin farilla ko bayan farilla, wanda za ga sukan zo ruwaya raka'a 10 ko raka'a 12, bi kafin azhar, bi bayan azhar, bi bayan magariba, bi bayan isha, bi kafin asuba, ko hudu kafin magariba azhar, bi bayan azhar, biyu bayan magariba, bi bayan isha, biyu kafin asuba, sai su baka 12. To mai bin wannan kuma ita ce qiyamul layli, karfin nafila daga shafi'i da wutiri da raka'atul fajri, sai rawatib, sai qiyamul layli. Shine sallar da zaka tashi tsakar dare kayi raka'a 11 ko raka'a 9 ko raka'a 7 ko 5 ko 3 ko 1, sai zama wutiri. Wannan shine masu karfi. To sannan akwai kuma nafilfili da wani dalili yake tasowa a yi su, kamar su dukhulul masjidi, tahiyatul masjid ko raka'atul masjidi. Wannan ana yin sa ne saboda shiga masallaci. Sannan akwai kuma wacce ake kira sune zawatu sabab, wanda wani abu zai taso a yi, kamar raka'atul istikhara, salatul istikhara. Kaga sai in kana son za ka yi aure ko za ka yi kasuwanci ko za ka yi tafiya ko za ka yi kaza, sai ka yi raka'a 2 ka yi addu'a kafin ka yi sallama akan Allah ya shiga lamarinka ya sauƙaƙa maka abu. To sannan akwai kuma sauransu. Wata salatu tasbihi raka'a 4 ce, yadda kake normal sallar ka haka za ka yi ta, amma akwai wasu gurare guda 5 a cikin sallar ko gurare 6 da ake son ka yi tasbihi. Na farko, idan ka yi kabbara harama, ka yi du'awul istifta, ka yi ta'awizi, ko ka yi karatun, to kafin ka fara karatun fatiha din, kafin ka fara karatun fatiha sai ka yi tasbihin sau 10, 15.
bayan ka gama karatun fatiha da sura sai kai 10 kuma ya zama nawa? Ya zama 25. idan kai ruku'u sai kai 10 ya zama nawa? in ka dago sai kai 10. in kai sujjada sai kai 10. in ka dago sujjada sai kai 10. in ka koma sujjada sai kai 10. ta kawo 75 ya cika. kenan a tsaye ne ake yin 25 kafin a fara karatu a yi 15 in an gama karatu kafin a tafi ruku'u a yi 10 ya zama 25. to kowace raka'a haka za ka yi, ka saka wa kowace raka'a. wannan ko bai shafi tasbihin fada ake a ruku'u ba, yana nan sai an yi shi na subhana rabbiyal azim kafa 3 akalla. bai shafi wanda ake a sujjada ba na subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la. bai shafi wanda an dago daga sujjada ake rabbi gifirli warhamni wa afini wa hadini warzuqni. waɗannan duk suna nan yadda suke, sai bayan kayi su ne sai kuma ka ƙara da wannan. shi kuma tasbihin yadda ake yin sa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. wannan dai baqiyatus salihat su ne dai ake sa su a ciki. to falalar shine a hadisin roman yayi yawa, akwai romo da yawa, kuma romo a wajen Allah ya ba fi karfin haka, cewa za a yafe maka zunubanka wanda kai da kuskure da wanda kai da ganganci da wanda kai da mantuwa, da manyan da ƙanana duk za a yafe maka su sakamakon wannan sallah da kai raka'a 4 wacce ka sa tasbihi a ciki. da kuma sannan an zo cewa ka yi ta sau ɗaya a rayuwarka, kakka sake maimaitawa shikenan. in kai haka ma yayi, ko duk shekara kai ɗaya, ba za ka sake ba sai wata shekara, ko duk wata ka yi, ko duk sati kai ma kana da iko kai kullum. ya zo za ka iya yi kullum, za ka iya yi mako-mako, za ka iya yi wata-wata, za ka iya yi shekara-shekara, za ma ka iya yi sau ɗaya. in kai sau ɗaya a rayuwarka shi kenan falalar da ya kashi ga ciki. ta wannan shine ake kira salatu tasbihi, wanda za ka ga da wuya ka ga littafin da zai tattaro sallan nafulfili sai ya kawo ta, ko wannan sahihu fiqh sunna din sai da ya kawo. gashi ya ce komai sahihi zai kawo, amma sai da ya kawo. hakanan dukkan littafai da zaka duba in dai za su tattara nafulfili wanda suka zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kaga salatu tasbihi ta an tayo ciki. to wannan shine ake kira, akwai irin su salatul haja, salatul tasbihi, salatul istikhara, akwai salatul tauba ma. mutum yayi sabo yi nadama sai ya tashi ya sallar raka'a 2 sai ya roki Allah ya yafe masa. ta ma akwai salatul tauba. akwai salatul haja kuma, kana da wata bukata kai sallar raka'a 2 ka daga ka gaya wa Allah, kamar yadda wani makaho ya zo ya ce ya rasulullah ni ina da bukata. ce me bukata kai? ce ido na ya bude. to kai haƙuri mana idan kai ci gaba da arife roƙa maka Allah ya baka aljanna. yace duk da haka dai ina son aljannan kuma ina so ido na ya bude. annabi yace to je ka kai sallah raka'a 2. ce kai ga annabi ya ga masa addu'a, yana na a cikin sunan na ibnu majah da sanadi ingantacce. ce ka je kai addu'a, kai wannan sallar kai wannan addu'a. yaje yayi sallar yayi addu'ar kuma idan sai ya bude. na taɓa ba wani makaho ya ce shi yayi har yanzu. nace to wai kai Allah bai kaddara idan ka zai bude ba, yasa ya ki amsa, ya ci gaba da zaman ka a makaho. dama annabi ya ce wanda ya rasa ido biyu ya hakuri za a bashi aljanna. ya ce shi da aljanna dai a ƙara masa idan sai ya bude. nace to kaga sai Allah ya karba ai zai bude idan ko. sai Allah ya ba mu dacewa. subhanahu